ki bari kawai Zainab. Ni ma tun jiya da daddare ma kanwata ta tabbatar min ita ta kashe shi, tabbas ita ce ta kashe shi. Wallahi tallahi ita ta kashe shi, ba wai ita ce. Yanzu ma na gama waya da kanwata. Wallahi tallahi cucu ban taba expecting abubuwa da yawa za ta yi ba. Ban taba tunani ba. Although closeness ɗinsu da yayi yawa, which is ba maharraminta ba ne, ba ƙanin mijinta ba, ba ɗan uwanta ba, ba dangin iya ba na baba. Kawai ma'amala ce ta yau da gobe tsakaninta da tsakanin shi da mijinta, yaron mijinta ne ake kawai suke soyayya. Bai kamata ba. Yanzu kanwata take gaya min soyayyar da suke ya wuce tunani. Tana mutuwar sansa. Kanwata ta ce min yaron da ta haifa bai je ba dan mijinta bane, dan gidan yayu ne. Kuma dama ni na san bayan an yi sunan J-boy, an yi kes sosai a Hisba da cewar ba dan mijinta bane, dan yayu ne. Aka ce a'a, aka rufe magana, to ashe ɗansa ne. Iyayenta suna da laifi, shi ma iyayensa suna da laifi, ita ma tana da laifi. Kuma yanzu dalilin da yasa ta kashe shi aure zai yi. Kawai ta kashe shi saboda zai yi aure. Ina ruwanta? Me nata a ciki saboda zai yi aure? Cewa mijinta ya san, yana tunanin cewa akwai wani abu safari, thank you so much, akwai wani abu tsakanin marigayi da matansa, amma bai gaskata ba. Wayansu kuma suka jaddada da cewa ai yana da masaniya amma sun fi karfin shi, domin su suke taimakon shi, sun fi shi abin hannu. Wanda dalilai suna nan da yawa, waɗanda suke kusa da ita sun san da haka, kuma suna da information ɗin. Waɗansu ma sun bata shawarwari ta inda za ta bari, inda za ta kiyaye, inda kuma za ta gyara. Ba ta da haɗi da marigayi ko ta nesa ko ta kusa, amma ta sanar da duk wata ƙawarta da take kallon status ɗinta, duk wata ƙawanta da take kusanceceniya da ita, cewa cousin ɗinta ne kuma kakansa ɗaya. Amma duk wanda ya kalli bidiyo da yake kan wayana ɗin nan, za ku ji ta ce babu abin da ya haɗa ta da shi. Babu abin da ya haɗa ta da shi, kasuwanci ne ya haɗa ta kawai da shi, domin yana kawo business idea. Matar aure ce, aje ma mijin yana da kuɗi. Kuskure ne ka ɗauko baligi matashi namiji, ka zo ka sanya a gidanka da mace santaleliya kamar wannan, kuma ya kasance tare suke yawo, kuma tare suke fita ƙasashen waje, har su je umra tare, su je su dawo. You understand? Har ta je umra da shi kuma ta dawo, mijin yana da masaniya. Kun ga automatically shi wannan mijin ya zamto namijin da ba shi da kishi kan matar shi. Ya zama namijin da bai da kishi a gurin matar shi, shi yasa shi ma Allah ya gasa shi, ya jarabce shi, ya sa shi ya fada cikin kaddaran, domin shi ma Allah ya masa azaban kuskuren da yayi tun daga duniya, ya fara gane kuskuren shi. In ba haka ba zai fita a kes din shi bai kashe ba. Amma miji ka bar namijin da ba naka ba, ka kawo shi gida ka ajiye shi da matarka, ka ce su yi business tare, kuma su yi tafiya ƙasashe